Ruɗin duniya, ruɗin duniya, ruɗin duniya. gaban wannan shiya da muke ciki a wannan jami'a insha Allah. Sannan kuma ka sani kamar yadda kuka zo ɗazu da Alhaji Nuhu abokina, harkokin kasuwanci ma suna nan suna ta tafiya, wanda gaba ɗaya ma akwai wani kamfani da muke so mu buɗe kwanan nan. Sirrin kudaden ajiyar da sauransu duk suna cikin wannan fefe da kake gani, wanda kuma Allah ya nan da wani ɗan lokaci komai zai daɗa yin armashi yadda ake bukata kwarai da gaske insha Allah. Wannan ya yi kyau kwarai, a dalilin haka ina tunanin ya kamata in kai ka gidana mu je sai a yi addu'a, yana da kyau. To gaskiya hakan ma yana da kyau sosai, alhamdulillah. Amma idan ka samu lokaci sai mu je, domin yanzu ba sai mun je yanzu ba saboda na ga akwai ɗan ayyuka a gabana, kai ma ba za ka rasa abin da za ka ɗan ba. To wannan kuma shawara ta ka ta yi, so ba damuwa sai na baka adireshin gidan, idan ya so ka je ko idan ka samu lokaci ko zuwa bayan magariba ne in Allah ya. Idan ka je wani rake GRA number 23 ba wahala da ka je, akwai masu gadi in za ka shiga cikin unguwa, su kawai in ka faɗa musu cewa gida lamba 23 za a kai ka insha Allah. Ba da ba sai ka gani insha Allah. Allah saka da ni. Masha Allah. Ka ji bayanin kuɗi haka dukiya, ka ji ana kira miliyoyi ka kuma kuɗi ba. Kai Allah da nan dai za a cimma nasara abin da ke so. Kuɗi kai kuɗi kai kuɗi, duniya abin so ce. A'a to masha Assalamu alaikum. Alhassan, ya kake? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhassan, wai me yake damun ka ne? Komai fa ya wuce Alhassan, me yake faruwa ne? Ka san komai daga makaddari ne, ni ma ban san hakan za ta. Ina tare, ka san tun muna kananu mun ka taso muna tare. Ina za a yi yau don ma magana kana tare ni. Alhassan. Ai Nusa, yanzu ni ba ni nake fi da kamar ma kai kake fi da ni yanzu, tunda dai kin yi karar jama ni nake so, amma na kana wani bukata kana wani sai jari yasa ma kawai ma na ba. Ina son mu shirya, ya aka yi an wani lafiya ne. wai Nusa ka san cewa dai ba ta gari ne sulai ba ta gari ba zan mu samu, saboda tun da mun kai rikicin nan tare da bakon nan har yanzu ban je gidan nan. Kana nufin baka zama ba da sani
amma duk da haka sai na je gidan nasu na je shi amma fa na yi mamaki fara ka ce man wai zulai fa ba ta amma dai bai kamata dai a ce zulai ta ɗauka ta bar da wannan mai ta bace hakan ma ka ce ne gaskiya na yi mamaki yanzu zulai ta wuce ba ta gaya min ba abin yi ma ya bani mamaki ne sai na je gidan na tabbata san me dalili ka ƙara sa zuwa gida amma dai ka je gidan dai ka duba ai dole sai na je gidan in Allah ya yarda sai na ji shi yanzu lai za ta iya tafiya ta tafi birni ba ta gaya min ba? to ni ma dai abin da ne ɗauka kenan duk yanda kuke tare da zare a ce wai ta ɗauka mata kuɗi ba tare da kai ka sani gaskiya abin duba na yi mamaki zan je wurin wani ne yanzu hakan ga abban mu ne ya aika ne zan je to shi kenan sai na shigo da ni ma yanzu nake wannan abinci nake so a ɗan kawo ka rana ba su yanzu ganin ne okay Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yalla bai. Arabi. Ya gajiya. An zo lafiya? Ya shekara. Alhamdulillah. Kwana biyu. Sanda zuwa. Ya iyali. Yanzu kake tafe? Wallahi tallahi. Sanda zuwa. To ya labari? Lafiya tallahi. Dama kan wannan magana da muka taɓa yi Na'am. kwanakin baya Na'am. ta wajen yarinya ta. Ai. To shine nace to bari in kawo ma kwalin. Na'am. Yawwa. To ba damuwa. Maganar admission ko? Wallahi. Wannan yayi kyau kuma ka zo akan gaba kuwa. Gaskiya jaraba ta yi kyau fa. Ta yi kokari sosai. Alhamdulillah. Ba damuwa. Insha Allah za a mata kokari. Kamar wani course kake ganin za a sama mata kenan? To ina ga cewa duk wanda ka zaɓa mana. To wannan yayi kyau. Art subject ne duka ta ce. Saboda haka ina ga zai fi kyau idan za ta yi political science ko kuma public administration. Da wannan insha Allah ina ga za a samu sauki wajen samun admission din. Ba damuwa insha Allah. Wanda ka zaɓa na san cewa insha Allah zai zamanto albarka tare da mu gaba ɗaya. In Allah ya baka da matsala. Dama na san za ka zaɓa mana dai duk wanda ya zamanto alkhairi ne shi sai na baka zaɓi. To Allah ya taimaka. Amin da girma. Ba damuwa. Insha Allah. Ni zan baka yawa to. sai an jima. Ka lafiya. Allah ya sa. Alhamdulillah. Wasu sun makance suna safarar kwaya, wasu sun kasance suna satar yara, wasu mai kuɗi suke biya aje su a Ahmad. Inusa. Barka dai. Ya ƙauyen namu. Wallahi alhamdulillah. Kowa lafiya ko? Ai hello wallahi ya birni. Alhamdulillah birni. Wallahi ka samu lafiya kai. Ina zaka je na ganka kayi nan haka? Wallahi zan je wurin Alhassan ne na biya gida. An ce mai yana wurin wanki. Wallahi. Ba kowa a gida ne? A akwai mutane. To mu je ka taka mun ko? Kai mu ga ka wuce ka ko? Gaskiya ka samu lafiya fa Ahmad. Kai dai bari. Ba ka gani. Ai sai ka je birni za. Wannan shiga ta ka aida na je. Wannan ai ba komai bane a birni. So nake da in je in ga mai gari tukunna. Gaskiya ne. Mutanen fara kowa lafiya. Lafiya lau wallahi kowa. Masha Allah. Shin ka san abin da nake naga ci gaba fa a ƙauyen nan da yawa. A wallahi komai fa sai ci gaba yake. Inda ka duba zaka cewa yanzu gashi nan gonaki gaba ɗaya naga amfanin su sai ƙara hawa suke. Duba ka ga hadde ma gonar. Wallahi masaran nan ta yi kyau ta yi baki. Kai.
ai gona alhamdulillah, amma abin da nake tunani shine zai dole zan je in samu mai gari. Idan an kwashe amfanin gona wani lokacin an sai da su ina buƙatar kuɗin nan a bani su. Allah A dole ne inu su zan ansa kuɗi. Sai ina so in je birni. Ya kamata a ce ina rike kuɗi. Ina gajiya. Inusa, wannan fa. Zainab ce ya gidan liman. Kai? Liman dai namu. Shi fa. Kai? Gaskiya abin nan yayi dole Inusa zan kai ziyara gidan malami. Allah. A dole zan kai ziyara gidan malami. Yarinyar nan ta yi kuma ta matukar burge ni. Gaskiya ga ta da tarbiyya. Tai. Gaskiya yarinyar nan Wata da ta. lalabi da kake ganin ta. Tai. Ai. Raya. Raya. Dama na ce in gaya miki ne. Gobe nake so za ki fara zuwa karatu. Saboda na gaya miki cewa wannan abokina da nake gaya miki wannan malamin nan mun yi magana da shi to komai da komai ya kan kama. Yanzu abin da nake so kawai shine cewa yanzu da an ce kin fara zuwa karatu yau ya zama cewa dan Allah dan Annabi ina so ki mai da hankali duk inda hankalin ke tsayar da shi guda ya zama cewa karatun ki kawai kika zo yi banda kuma wasa ba ruwanki da kowa na kaki ne ki karatu saboda haka abin da nake so da ke shine cewa da yau an ce ga shi kina cikin aji kawai ba abin da ya kamata a ce kin sa hankalinki akai illa karatun nan da nan kawo ki ba ruwanki da wani da baki san shi ba wani kawa ko wani aboki ba na so ki ci abin da ya kawo ki ne karatu ki karatu shi ne zai sa farin ciki da cewa na kawo ki wani yau da zaman to cewa yau bukata ta kin cika mun buri na gaba daya dan Allah dan Annabi a mai da hankali shine zai sa ya ga cewa ni da kaina na yi tutiya da ke kuma na yi farin ciki da al'amarin ki kin ji ko yawwa Allah miki albarka Rudin duniya wasu mai kuɗi suke biya aje su a rudin duniya wanda ya fi shi da kansa bai zo ya yi kuka. Zai zo. Nisa yi abubuwa suna ba da. Wata sabon gani. Alasa? Barka ne. Amma zuwan yaushe? Wallahi yau din nan na zo. Mun ta neman ka har dandali mun zana amma ba mu ganka ba. Amma Inusa baka da A kaka ce haka. Ba laifin Inusa. Har rafin mun je mun duba kai ne dai ka zo nan ka boye. Shine. Amma an dawo lafiya? Lafiya Ya karatu ya gunni. Alhamdulillah barni. Ka Salamu alaikum. Da Allah ko zan iya sanin sunanki? Sunana Zainab. Okay. Amma a ƙauyen nan kike ko? A ƙauyen nake ni a gidan limanci. Okay. Malama Zainab ni baƙo ne kuma ni ɗan mai garin nan. Da Allah ina so ki bani dama in zo gidanku. Amma dai ina so ya zama cewa ban takura miki ba. Shi kenan. Zuwa da yamma zan zo saboda yanzu ina tare da abokaina ne. Ina cewa babu damuwa. Na gode malama Zainab. Sai idan na zo. To sai an jima. daga zuwa ƙauye ma sai kun Kai bari. Ai tunda muna dandali na ga harinyar nan kuma na tabbatar cewa in dai na nema zan samu. Ko gashi yanzu na samu. Babu laifi a ciki. da ai amma dai ka faɗa masa ko Me faru? An mata miji ne? Bana ce wani Ba wai gidan maliman. To ai tunda ba mata miji ba ko me ne kuma ina ganin da matsala. kar ka manta mahaifina shine mai garin nan. To me ne matsala ta malam liman? Baka da damuwa Ahmad. Shikenan. Kuma je cikin gari ko kuma kana nan ne? Ina jiran da aka mun abincin dabbobi ne nake saukewa a nan saboda dabbobin nan kwana biyu. Kana ganin ma shi fita aka yi da su kiwo.
Shi yasa amma dai Inusa kai ma dai ka san halin da nake ciki. A gaskiya na sani. So za mu karasa can. Bari mu karasa mun dade muna neman. Ba matsala amma zan zo. Ni gida ma zan zo. Ice ko saukakan mu na tana nan. Sai ka zo gida ka. Ba matsala kanka damu Alhassan. Sai ka zo. Zainab, abin da ya kawo ni wajenki dama ba komai bane ba, saboda kin san shi darajar ya mace kar a bi ta a hanya, ya kamata a zo ha kofar gidansu. So na zo ne wajenki don in ji daga bakinki. Ban sani ba ko mahaifinki Malam Liman ya tsaye miki da wannan miji, kuma ina so a ce in dai bai tsaye miki da miji ba a matsayina na ɗan sarki, na san cewa kika same ni zaki samu abin da kike so. Kawai ina buƙatar ki bani lokaci ne a matsayin ɗan sarkin garin. Gaskiya ne, amma gaskiya babana bai tsaye mun da miji ba. To alhamdulillah. Kin ga kusan in ce miki tunda ni kin ga na fi mutanen ƙauyen nan wayewa. Don daga birni nake yanzu haka. Kuma na samu kulawa daga wajen mahaifina. Za ki ji ƙaluballuka cece ku ce a kaina, amma ba komai bane, hassada ce irin ta 'yan ƙauyen nan, shi sa ba na son zama a ƙauyen nan. Amma in ka bani dama lallai ina mai baki tabbacin zan ɗauke ki ma daga ƙauyen nan. Amma dai ina so in sani ni ba na ma'amala da irin ƙananun mata ko a cikin ƙauyen nan. Ki zai bani dama mu karki tsaya jin wani magana daga wajen mutane ƙawaye ko abin nan. Ya kamata ki sani ni daban ne a cikin ƙauyen nan, sai dan mai gari ne. Wata rana ni zan zama sarkin garin. Amma dai ina tunanin cewa za ki manta da duk wani wanda ke tare da shi, ko kuma wanda ke so a zuciyar ki so ne. Shikenan, ina tunanin hakan. To shikenan Zainab, duk da dai abokaina sun ta bani cewa zan samu matsala da mahaifinki, ni dai na san bani matsala da kowa a ƙauyen nan. Kar ki fara faɗawa mahaifinki, ki bari ni zan samu mahaifina, matsayin shi na mai gari zai kira mahaifinki ya mai magana. Lallai abin da nake so shine ko da mahaifinki ya tambaye ki, kawai ki ce eh kin ji kin gani. Ina fatan zan samu. Shikenan, yanzu abin da za a yi, zan je gida, zan samu duk yadda za a yi, zan yi wa sarki magana zuwa anjima za a ga kyautar da za a kawo miki. Za ki gani zan zo da kyauta ko kuma in turo cikin yaran gida su kawo miki kyauta. To shikenan, na gode. Bari in zo in koma saboda kin san mu ba a raba mu da sabgogi. To sai anjima na tafi. Assalamu alaikum. Inusa, kai ne nan? Wallahi ina nan ina tunanin wata yarinya ce Zulai. Inusa, me zai saka tunani akan wata yarinya Zulai? Wallahi ina gaya maka, gaba ɗai zuciyata ta shiga kunci, don ina ganin makila sai na bar garin nan, saboda gaskiya na shiga wahala akan soyayya. Haba Inusa. Sai na je neman ta. Haba Inusa, kamar ba namiji ba? Wai ya ce maka a wannan zamanin mata suna ba wa namiji wahala? Ni dai wannan gaskiya ta sani cikin ga Allah ka ajiye batun wata Zulai, ka daina wahalar da kanka akan wani tunani. Me take da shi? Ba a cin duk da ba birni kake ba, nan ƙauye akwai mata na san wanda zaka samu wanda sun fita muhimmanci. Ya Allah ka manta da batun wata Zulai, mu je kai Aisha. Wai wace ma Zulan nan ne a ƙauyen nan? Shin ka manta da ita ne? Gidan Malam Sani fa. Malam Sani. Oh, sarkin fada? Ba ita ce ke wani yaya ba? Haka ne. To amma har ta kai girman da za a fara zuwa wajen ta ne Zulan? In ka ganta sai ta baka mamaki. Yarinya ce mai hankali da natsuwa. Kai Inusa, ka manta da wannan batun kawai. Ka manta da wannan batun kawai. Ai ba na iya manta da ita ne. Zulai. Ba na iya manta da ita ne. Sai dai bari kawai. Ka san me za a yi yanzu? A'a. In dai batun wajen Zulai ta tafi abin nan ne,
ka bari in dai na je fada ka san garin nan hannun mu yake zan yi wa mahaifina magana duk yadda za a yi a gama da wannan matsalar wani zulai amma da na gode ka kwantar da hankalinka yanzu ina alasan yake wallahi alasan ya buga wani wajen ne ko dai gona yayi to ina ganin gonan nan dan na gan shi da yanayin kayan jikin shi kawai na zuwa gona okay ni ma da na so in tashi ne dan shiga nan cikin gari sai ina so in je in duba gonar nan ta shi da tijo mu je in duba gonar nan sai mu dawo ko okay ƙara ko mu je a yoje wayannan ka dan ƙara garin daji shi ka san rabona da in shiga gona akalla yau na kai kusan shekara 7 to kaga yanzu ai ya kamata a ce ni ma na dan kama yanzu ma kana iya aiki ya da ka samu lafiya haka a'a sai mun je ka gani to yayi mu je ai ka san abin a jini yake Ruɗin duniya, ruɗin duniya. Ruɗin duniya, Ruɗin duniya, samu rashi zatona daga Allah ne. Ruɗin duniya shi ke sabawa kwaɗayin da zai kuka. Wasu sun makance suna safarar kwaya. Wasu sun kasance suna satar yara, wasu mai kuɗi suke biya aje su ara. Ruɗin duniya, wanda ya bi shi da kansa zai zo ya yi kuka. To kun yi wani ike da suna? To an na rasa abin da zan ci. Suna na gaza. To babban yaro ya fara yi tun da kai ka rasa. Shi yanzu yana sanin. A gaya mun a bara me zan faɗa? Duk abin da ka faɗa. Assalamu alaikum ƴan uwan masu kallon mu maza da mata. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Da farko dai sunana Ibrahim Shehu wanda aka fi kira da a rayuwa. Kwarai da gaske. Ya isa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo dai sanin kun ara. Ni dai gaskiya sunana Zainab Shaibu Abubakar amma ana ce min Zipri.
Masu kallon mu ina da shago kalifin ina sosai kamun da in je in shago. Na wani. Gaskiya ne. To shikenan garin idan ya nima yana bukata. Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku ya mace. Ni ne naku Aliyu, ana kira na da babban yaro. Ni ne ni hito Inusa a ƙauye. To wannan fim namu shine suna dai rudin duniya, Sabo Ibadan. A shiga a danna mana subscribe, a sha kallo lafiya. Subscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu. Ni ne naku Abba Ahmad Abdullahi wanda aka sani da EE Ahmad Nasiha. Wannan shine shirinmu mai suna rudin duniya. A wannan episode din na fara taka rawar gani domin nishadantar da ku. A tare da ni na fito tare da macen da nake da burin aure wato Zainab. Ina fatan ku danna mana subscribe sannan ku bi ni da addu'ar mallakarta. Ina godiya wajen kuma soyana. Muna yin ka! Muna yin ka! Ga ta nan aure ta sa. Ban dauka ba. Amma na gona ne kai. Yau to kana dauka ne. Muna yin sa daraktan mu amaryarsa. Spaghetti rayuwarsa. Suwitinsa. Yes. Allah ya tabbatar da alkhairi. Okay, so bye. Bye. Danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasiha Hausa Film Production Saba Ibadan domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu sai mun ganku a sha kallo lafiya.